أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوكما بقينيكو واتم بيار shekara ta 2020 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da 14 ko sha 14 ga watan Ramadana hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah ubangiji yayi mana jagoranci anan duniya da lahira. Allah sa alqur'ani ya cece mu anan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma na watan Ramadana na yau, wato zamu tashi a Suratul Zilzali. Zamu tashi yau kamar yadda Abdullah Hassan Lami da zai karanta mana menene Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها. بسم الله الرحمن الرحيم. wannan ita ce suratul zilzali. Allah ya ce idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, irin girgizanta, ai ƙasan ta girgiza wani irin girgiza wanda in ta yi wannan girgizan nan, wato itatuwa za su kariye, duwatsu za su niki, gine-gine za su rushe a wannan girgiza gaba ɗaya, duk komin gini na duniya gaba ɗaya zai rushe, komin ƙarfinsa, komin tsawonsa, da ta girgiza ɗin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wannan girgizan duk abin da ke kanta zai lalace. Sannan bayan ta girgiza irin wannan girgiza, na'am. Wa akhrajatil ardu, ita ƙasan za ta fidda asqalaha, nauye-nauyenta, duk abin da ke cikinta. Na bani Adama da aka bunne a cikinta a cikin kaburbura zai yi waje. Sannan akwai kunuz, abubuwan wato arziki da ta boye, in ta yi wannan girgiza, ta yi wannan rereyan, gaba ɗaya su ma za su yi sama, irin su zinare, irin su diamond, irin duk abin da dai ka sani ya nauye ta a cikinta, Allah ya ce za ta fito da shi gaba ɗaya. Wato wa alqad ma fiha wa takhallat, duk abin da ke cikinta za ta jebo shi, ta wofanta, babu komi a cikinta kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Wa ƙalal insanu, rannan ne mutum kafiri wanda ya musu da Allah, wanda ya musu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya musu da Alƙur'ani, zai ce malaha, me ya samu wannan ƙasa, yaya aka yi haka? Yace yauma idin tuhaddithu akhbaraha, yauma idin a wannan rana ce dai tashin kiyama fa Allah yake fada, da nan ne wannan ƙasa, tuhaddithu za ta zantar, za ta bada labari, bi akhbaraha, da duk labarin abinda aka yi akan ta, a nan za ta yi bayani ma Allah ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce anna rabbaka awhalaha, yana yiwuwa baka taba jin ƙasa ta yi magana ba sai a wannan rana ka tsaya za ka yi mamaki. Allah ya ce kar ka yi mamaki, bi anna rabbaka awhalaha, saboda ubangijinka, wato bi anna rabbaka ko saboda ubangijinka awhalaha, ya mata umurni, ai wa adina laha an tatakallama, ya mata izini ta yi magana, shi yasa take yin magana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama Allah allazi an taka kulla shay'i, Allah shi ke sa komai ya yi magana. To wannan ya ce ƙasa ta yi magana, duk abin da ta san ake yi a kanta, to daga nan dai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce ta bada wannan labari, ya ce yauma idin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum, yauma idin a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su tafi, ashtata jama'a, za su gangaro, za su fito a fili, ashtata jama'a, wato jama'a guda biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, haka za su rabe gida biyu, wato ɗan aljanna daban, ɗan wuta daban, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce faman ya'mal mithqala
ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ a wannan rana ta tashin kiyama duk wanda ya aikata aiki misalin kwayar zarra wato shar khairan ko na alheri Allah yace ya rahu zai ga aikin sa domin komai za a rubuta masa shi a rubuce ranar kiyama duk wanda aka bashi littafin sa zai ce wa qalu mali hadal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajidu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada aran nan ne kowa in an bashi wato zai ce me ya samu wannan littafi da karamin laifi da babban laifi duka ya rubuce wannan littafi bai bar komai ba la yughadiru sagiratan bai barin karamin laifi wala kabiratan balle babba illa ahsafa ce ya kiyaye ta ya rubuta a cikin sa wannan littafi inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah yace illa ahsaha kai mutanen filin kiyama nan dai aran nan wa wajadu ma amilu hadira sun samu duk abin da suka aikata a halarce imma khairan wa imma sharra ko aikin sharri ko na alheri to kowa zai samu aikin sa a halarce ɗan uwa musulmi wa wala yuzlimu rabbuka ahada dan nan kuma ubangijinka ba zai zalunci kowa ba kowa da abin da yaje da shi za a masa in kaga mutum da yaje ya shiga aljanna wato da shi yaje in kaga mutum ya shiga wuta da shi yaje inji Allah subhanahu wa ta'ala yace wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara na har guda ayan ne ko فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا شيء نفركوكو wato wanda ya aikata misalin kwayar zarra khairan na alheri ya rahu zai ga kayan sa wa mai ya'mal mithqala dharratin wanda kuma ya aikata misalin kwayar zarra don kankanta kenan sharran na sharri shi ma ya rahu zai ganshi inji Allah subhanahu wataala sai yace bismillahir rahmanir rahim wal adiyati dhabha to wannan suratul zilzal ta kare abunda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana abunda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim wannan ita ce suratul adiyati wanda ta yi magana dawaki inji Allah subhanahu wataala Allah ya ce wal adiyati dawaki irin zabaɓɓun dawakin nan wato safinatul jiyad zabaɓɓu wanda yake masu kyau masu ƙarfi masu lafiya wa'anda gwaraza ne za su iya tafiya yaƙi ɗan kwa musulmi wanda in sun zo da dawakin abokan gaba doki zai ɗauki ƙafafuwansa guda biyu ya ɗora a kan dokin abokin gaba an musu tireni to irin wa'annan dawaki Allah yake faɗa wal adiyati lallai irin wa'annan dawaki wato aya ne daga cikin ayoyin Allah domin halittan Allah ne babu ha masu gudu da kukan ciki zaka ji suna kut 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 suna irin wannan gudun da haka za su je su aukawa abokan gaba sai yace falmuriyati qadaha sannan masu kesta wuta da kofaton su qadahan kestawa wato suna taka duwa suna tafiya yaki sanda suke tafiya kofaton su yana kestin wuta in ya hadu da dusi mala sai yace falmughirati subha falmughirati masu kaiwa hari subha a lokacin asubahi wato barade sojojin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama su suke hawa su kai hari lokacin asubahi dama lokacin asubahi shine yafi dacewa daidai da akai hari lokacin dare ya wuce asuba ta doso sannan maza suna bacci ba su tashi ba to sai a aukawa gari gaba ɗaya wannan shine lokacin kaiwa hari yace fa asarru nabihi naqa kuma sannan masu tada kura shine naqa dinnan farnadi shine tayarwa masu tada kura da kofoton su inji Allah subhanahu wataala sai yace fa wasaqna bihi jam'a masu fadawa da kuran baki daya sun turnuke kura sannan sai su afka gari kan abokan gaba tare da kurar gaba daya sai yace innal insana li rabbihi lakanun
to suma ashe Allah ya kawo su jalbul uquli ila ahamiyati ma zikira don ya nuna wannan girman ayansa da irin wannan halutta da ya dubi dawaki yanda suke yaki kaman mutane saboda haka ashe aya ce ta jan hankali don akwai abin da Allah yake so ya fada mana to gashi kuma ya iso abin da yake so ya fada mana yace innal insana lalle mutum li rabbihi game da ubangijinsa lakanudun mai tsaurin kai ne mai butulci ne dubi yanda yayi shi ya bashi lafiya ya bashi abin da zai ci ga numfashi na Allah ga komi na Allah ga shan iskan Allah ga kuma kasar Allah yana takawa a kanta komi dai yana yi amma Allah ya turo masa sai yace to kuma ba zai yi ba fa Allah duk abin da ba za a yi sai dai a yi Allah ya ce ashe innal insana lalle mutum bi rabbihi game da ubangijinsa lakanudun mai tsaurin kai ne mai butulci inji Allah subhanahu wataala sai ya ce wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lalle shi mutum dan adam irin wannan kafiri wanda ya kafircewa Allah ya kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kuma kafircewa alqur'ani da aka aika annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallama ala zalika ai akan wannan butulci da yake wa Allah ai la shahidu shi ma kansa mai shaida ne ya san haka sai ya ce wa innahu li hubbil khairi lashadid wa innahu lalle shi mutum kuma gashi li hubbil khairi game da tsananin son alheri lashadidun mai tsanani ne yana da son alheri daga Allah subhanahu wa ta'ala gashi kuma sun samu sabani da Allah Allah ya aiko ya ce ba zai yi ba ya ce afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur Allah ya ce to shi wannan mutumin irin wannan tabargala yake yi wato afala ya'lamu baya sani ne idza bu'sira ai idza ukhrija idan aka birkice aka tono aka fidda ma fil qubur duk abin da yake cikin kaburbura tashin kiyama kenan shi bai sani bane dan nan yaya zai kare da Allah yace husila ma fi sudur husila aka bayyana ai wa buyina ma fi sudur aka bayyana duk abin da kiraza suka kunsa a cikin su malan khair imma khairan wa imma sharra ko dai na sharri ko na alheri Allah ya bankado shi wato ran nan tashin kiyama din nan ya yake tunanin gamuwansa da Allah yace inna rabbahum bihim yawma idil la khabir inna rabbahum lalle ubangijin su su ƴaƴan adamu dai bihim game da su ai bi a'malihim game da ayyukan da suka yi tun daga farkon tashin su har zuwa su koma kabari har zuwa su hadu da Allah a filin kiyama ai la khabirum mai bada labari ne Allah ya san abin da suka aikata sai ya ce bismillahir rahmanir rahim na'am Al-Qari'ah Naam Mal-Qari'ah Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu cikin suratul qari'ati wato suratul adiyati ta kare abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana abinda muka fada daidai ni da ku masu sauraro Allah ta tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da ita yanzu kuma za mu shiga suratul qari'ati Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim al-qari'atu ai as-sa'atu malqari'atu micece alqari'atu micece as-sa'atu tashin kiyaman nan yace wama adraka malqari'a wama adraka mi yasanar da kai ya rasulullahi malqari'atu menene ka sani akan firgitan alqari'atu tashin kiyaman nan ai baka san yadda take ba ya rasulullahi yace yauma yakunu nasu kal farashil mabathu nan an kira ta alqari'atu ne konkwasa saboda tana konkwasa tana dukan zukatan mutane ranan kiyaman nan a firgice har kaga wataran nasa sukara wa mahum bisukara walakin azaballahi shadid kaga mutane suna tangadi wa mahum bisukara alhali ba giya suka sha suka bugu ba walakin azaballahi shadid wato azaban Allah ne ta tashin kiyama ta tsanani akan su wayannan mutane ba mutanen kirki ba Allah shi yasa ya kira ta alqari'atu yace to ita alqari'atun nan yauma yini ne da yakunun nasu mutane za su kasance kal farashi kaman kwari almabasus wanda aka watsa su a bayan kasa kaman fari kaman irin shingen nan da suke yaduwa bayan an yi ruwan sama barjat haka zaka ga mutane ranan tashin kiyama yace watakunul jibalu kal'ihnil manfus
watakunu jibalu duwa dusu kasance kal ihini aika sufi kaman gashi almansu almanfush wanda aka sade shi daga jikin fata kaga duwa wato gashin ya zama bai da karfi iska na daukan sa to haka duwa du za su kasance sun nike sun zama gari yace fa amma man taqulat mawazinu na'am فهو في عيشة راضية أما من ثقلت موازينه أما وند ما أوننسا يينوي إري يند ألا يكي بكاتا يسامو جيجين دي أجي إنجي الله سبحانه وتعالى فهو توشي إري وند متمي أران كيامر في عيشة ينا تكي موت إري رأيوا رابية يرججي رأيوا سنن دوك أبون دا أباشي دي شي ما زي دمسو دي شي يتي آية دا أينا تكي رأيوا يرججي إنجي الله يتي وأما من خفت موازينه نعم فأمه هاوية وأما من خفر موازينه أما واند ما أوننسا يسسبتي بيشتي كباين دا ألا يكي بكاتا ya ba mutum aljanna Allah yace wanda duk ma'aunin sa ya lalace ya sassabce to shi kan wannan fa ummuhu hawiyatun uwarsa ce hawiya ita za ta rungume shi irin yanda da uwa take runguman jaririnta ba ta son wani abu ya taba shi to haka wannan hawiya za ta rungume shi inji Allah subhanahu wataala yace mana Allah ma adraka ma hiya wa ma adraka bi yasanar da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma hiya mitece hawiyan nan ai baka san irin musifanta ba inji Allah yace narun hamiya narun ga fassaran ta nan annabi Muhammadu Allah yace naru wata wuta ce hamiya mai tsananin kuna inji Allah subhanahu wataala yace bismillahir rahmanir rahim alhaqumuttakasur zotul qari'at ta qari abinda muka fassara da kuskure a ciki Allah ka gafarta mana abinda muka fada daidai ni da ku masu sauraro Allah ubangiji ya tara mu a cikin ladan ya bamu ikon aiki da ita to yau kuma muna cikin suratul takasur Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim alhaqumuttakasur yawan tara dukiya da yaya da yawan tara jama'a ya shagaltar da ku kun makara ba ku yi aikin Allah ba yace hatta zurtumul maqabir hatta zurtumul maqabir gashi har kun ziyarci kaburbura gashi kun mutu gashi an sa ku a kabari mallan kariya ta kare wanda yayi yayi wanda bai yi ba bai yi ba kawai yayi failure shi kan magana ta kare rayuwarsa ta lalace ta har abada ɗan uwa musulmi ana ce wasu kabilu ne guda biyu da suke alfari da yawan jama'a daga nan har tashin kiyama duk wanda yawan tara dukiya hatta ana shi ya bautawa Allah tana shi bin littafin ubangijinsa sannan yawan tara dukiya a kyaya ya hana shi ya shagaltar da shi ko yawan tara jama'a ya shagaltar da shi akan jama'a in ya bi gaskiya jama'ansa za su wade duk yana shiga ciki mallan duk wanda wannan abun ya shagaltar da shi daga bin Allah daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bin littafin alqur'ani Allah da shi yake inji Allah subhanahu wataala gashi sun makara a wannan basu yi wa Allah komai ba na addinin musulunci wanda za a je a samu aljanna Allah ya ce hatta zurtumul maqabira gashi kun ziyarci kaburbura yau an binne ku kariya ta kare yace kalla saufa ta'lamun kalla haqqan tabbas kenan wannan kalla din tabbas dole ne saufa da sannu ta'lamuna ko da sannu za ku sani su wa'annan mutane da Allah yake muku magana da sannu za ku sani idan ka ji Bahaushe ya ce da sannu za ka sani to in ya tafi wani gu ne zai je ya dawo kafin ya zo ka tashi domin sanin da zakai ba wai na sani ne abinda baka sani ba a duka zai maka dan uwa musulmi to shine Allah yake irin wannan babban yacewa yace kalla tabbas saufa da sannu ta'lamuna zaku sani ma'ana zaku gane kurenku yace kuma kalla saufa ta'lamuna kuma sannan kalla tabbas saufa da sannu ta'lamuna akan ce a ai tabbas ne wannan haƙan saufa da sannu ta'lamuna zaku sani zaku gane kurenku yace kalla law ta'lamuna ilmal yaqin kalla Allah yace a law ta'lamuna wannan ita ce bambanci fassaran da farko da wannan kalla law ta'lamuna da dai kuna da sani
ilmal yaqini sani na sakankan cewa jawabu law ta'lamuna law in ay ma fa'altum zalika da baku aikata haka din ba da baku tsaya kuka makara a wannan abubuwa har suka shagaltar da ku suka hana ku aikin Allah ba yace la tarawunnal jahim lalle za ku ga wutar jahima bayan kun ganta kuma za ku shige ta Allah haka yi alƙawari yace thumma la tarawunna ainal yaqin kuma sannan la tarawunha lalle za ku ganta ita wutar jahimin dai ainal yaqin gani na sakankan cewa gani na yaqini daga cikin ku babu wanda ya isa ya musu ba ita bace wane mutum dama ala duniya kuna ga kawan ku yadda da ita to wannan ita ce ta hakika daga cikin ku ba wanda ya isa ya ce ba ita bace yace thumma ladus أَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ ثُمَّ سَنَن بَيَانَ وَنَن أَبُن يَا أَوْكُ لَتُسْأَلُنَّ لَلَّذِي ذَا تَمْبَيَكُ يَوْمَئِذٍ أَوَنَّ رَانَا عَنِ النَّعِيمِ دَنْغَرِ دَ نِعْمَن دَ أَكَ مُكُ سَي كُن فَدَا وَاللَّه دَلَّا دَلَّا اللَّه يَا بَاكُ نِعْمَة يَا بَاكُ لَافِيَة يَا بَاكُ كُنْ يِ جِدَادِي يَا بَاكُ كُنْ يِ أَوْرِي يَا بَاكُ أَبِنْتِ غَ لَافِيَة كُنَا حَرْكُوكِنْ كُ أَكُمَا أَبَايَن قَسَر اللَّه بَكُ مَسَ أَيْكِي بَا to lalle ba shakka sai ya tambaye ku dangane da ni'imai da ya muku yace bismillahirrahmanirrahim na'am wal 'asr innal insana lafi khusr to suratul takasur ta kare anan abinda dai muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ubangiji ka yafe mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan kuma sannan ya ba mu ikon aiki da ita yanzu muna cikin suratul asri Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim wal asri lokaci wannan lokaci da muka gani aya ce daga cikin ayoyin Allah ko aya ne daga cikin ayoyin Allah maluma suna ce wal asri Allah ya rantsa da lokaci a'a wane rantsuwa zai yi jalbul uquli ne yana so ya tunatar da mu mu tunatin ran da aka haife mu muka yi rarrafe muka fara tafiya muka zama ƴan yara muka girma muka zama balagaggu an fara rubuta mana mun yi ko ba mu yi ba mun saba ko ba mu saba ba lokacin an fara rubuta mana to daga nan ka lissafa zuwa wannan magana da muke yi yanzu duk wanda ke duniya a yanzu ya lissafa wannan ya ga lokacin sa ya wuce wani ba zai sake kaman sa ba wani lokacin ya tafi ba zai sake tsawo kaman sa ba amma a wannan lokaci da ya wuce me yayi sai ya tsaya yayi hisabi abun da yayin nan zai sa shiga aljanna abun da yayin nan zai sa shi shiga wuta domin aiki biyu ne ashe lokacin nan ba karamin muhimmi bane duk wanda ya sake yayi asarar lokacin sa to wannan yayi asaran rayuwarsa duniya da lahira har abada shi yasa Allah ya wayewta mu zuwa ga aya na lokaci ya waigar da mu mu gane amfanin lokaci kai mu kaddara ma yau daga safiyar nan ta yau wato ta alamis zuwa dare ko kuma zuwa yanzu sanda muke magana nan ai lokaci ya wuce duk lokacin da ya wuce kuma ya tafi kenan sai dai wani yazo wannan sai rai tashin kiyama idan mutun yayi kirki a ciki to yayi in mutun yayi banza a ciki yayi asaran wannan lokaci gaba ɗaya dai ya wuce in bai tsaya yayi wa Allah aiki a cikin lokacin sa ba inji Allah subhanahu wataala yace to lalle dan adam lafi qusrin yana cikin hasara a cikin tsawon lokacin nan sai yace illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr kunji amfanin lokacin ku sai Allah ya kawo wani istisna'i wata togarwa yace illal ladina amanu wadanda ba sa cikin lafi qusrin cikin hasara a lokacin su illal ladina amanu sai wadanda suka yi imani wa tawasaw ko bil haqqi suka yi wasuci wa amilu salihati suka yi imani wa amilu salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai mala'ai su sun yi amfani lokacin su duk wanda suka zama haka a wannan sun amfani lokacin su mallan lokacin su kuma ya musu amfani ba su yi hasaran ba inji Allah illal ladina amanu sai dai wadanda suka yi imani wa amilu salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai wadanda Allah yake so a cikin lokatan nasu wata wasau bil haqqi suka yi wasuci da ayi gaskiya da a tabbatar da gaskiya wato ayi gaskiya a tsakanin juna ayi gaskiya a tsakanin mu'amala ayi gaskiya a tsakanin mu da ubangiji subhanahu wataala wa
wanda suka yi irin wannan wasu ci kuma wato wa saudi sabri wato suka yi wasu ci majunan su da yin hakuri domin addinin kansa in ba hakuri ba zai yiwu ba sannan tsakanin mutane da mutane zamantakewan su idan babu hakuri nan ma ba zai yiwu ba to wayannan dai mutane suka yi imani suka yi aiki mai kyau suka yi wasu ci da gaskiya suka yi wasu ci majunan su da yin hakuri wayannan sune wayanda ba su yi asaran lokacin su da suka wuce ba inji Allah sannan idan sun zarce haka ba su yi asaran lokacin su da zai zo nan gaba ba inji Allah subhanahu wataala yace bismillahir rahmanir rahim wailul likulli humazatil lumaza sallal asri ta kare abinda muka fassara da kurkure cikin ta dai Allah shi gafarta mana abinda muka fada daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim yanzu kuma zamu shiga suratul humazati Allah ya ce wailum kalmar azaba mummuna wanda ba a so a ga mu da irin ta ta tabbata li kulli humazati ga dukkan mugutabum mai cin naman mutane bayan sun ya tashi sun tafi mai cin naman mutum bayan mutumin baya wuri shine humazati lumazati mai yawan annamimanci ya hada wannan da wannan ya hada wannan da wannan wato baibari a zauna lafiya ga annamimanci ga zagin mutane ga aibanta mutane to wannan irin mutum ranar kiyama Allah yace azaba irin wannan mummuna ta tabbata a kansa inji Allah subhanahu wataala ashe kenan ƴan uwa musulmi ko da mutum yana ganin yana sallah yana ayyukan ibada wannan muguwar dabi'a in bai batta ba wuta zai tafi kuma zai dawama a cikin ta sannan abunda duk na ibada ba dai amfani ba ya rushe sai yace allazi jama'a malan wa addada allazi shine wanda jama'a malan ya tara dukiya wa addada kuma ya lissafe ta kuma ya adana ta kuma ya tattala ta ya sa ta a cikin burgami ya kulle bai sadaka bai kyauta bai zakka bai kyautatawa marasa shi dan uwa musulmi kamar yanzu ne kuma a sa a banki a killace banda shi ba wanda yasa ya dauki wannan kudin baya zakka baya sadaka baya kyautatawa baya komi da wannan dukiya na aikin Allah haka kawai ya tantance ta yace yahsabu anna malahu akhlada to shi mai kudi Allah yace abunda yake yi wa Allah nan da abunda yake ci naman mutane da sauran su nan ya safu yana tsammani yana zaton anna malahu lalle dukiyarsa akhladahu zata dawamar da shi idan bala'i ya zo zata tare masa idan mutuwa ta zo zata tare masa Allah yace ba za ta tare masa ba in ma ya bar wannan zato yace kallalayum bazan kalla rad'un alaihi tsawa ne a kansa ya bar wannan ma tunani Allah ya ce ba za ta tsare masa komi ba layun bazan da kuma lalle za a jefa shi fil hukamati a cikin mai karyawa wanda in ta kama mutum za ta karkarya shi ta cinye nama ta cinye fata ta cinye kashi aikin ta kenan ya ce wama adraka mal hutama wama adraka mi yasanar da kai ya rasulullahi mal hutamatu mi cece mai kariya wannan ne narullahil muqada ai in baka santa ba annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mai sauraro ga ta nan fassaranta yace narullahi wutar Allah ce al muqadatu wacce ake hurata wato kullum bata bucewa kullama khabat zidnahum sa'ira ko da yaushe take tunanin za ta bushe hasken ta yirgu wato cin ta yirgu wato Allah yace sai ƙara mata wato huruwa inji Allah subhanahu wataala sai yace na allati tattali'u 'alal afida wannan wutar ba ta da kyau allati ita ce wacce tattali'u 'alal afida ana ce tana leka zukata a'a tahriqul afidata tana kona zukata kaga dai ta cinye kafa ta cinye cinyoyi ta cinye ciki ta cinye komi ta cinye fatan jaki da fatan jiki da nama sannan ta shiga cikin zuciyar mutum malan ta kona ta sai yace inna 'alaihim muqsada innaha alaihim lalle su wayannan mutane akansu alaihim akansu wato muqsadatun ita wutar din su shiga abar kullewa ce akansu a tabbatar musu da ita har abada babu budewa ko babu huta sai yace fi amadin
mumaddada ni amadin a cikin gishike ko kuma filoli ko kuma maruruwa wato mumaddada wanda ake dogagu za a hada wato muqarranina fil asfadi za a gwama su a cikin wannan maruruwa a daure su inji Allah subhanahu wa ta'ala sai yace bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil wannan kuma zai ta kare abinda muka fassara a cikin ta da kuskure Allah ka gafarta mana abinda muka fada daidai a cikin ta ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan sa ne ya bamu ikon aiki da ita yanzu kuma zamu shiga suratul fil Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim alam tara annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baka gani bane wato istifhamu taqariri alam tara baka gani bane annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zaiyu wannan abun da za a fada ya rasulullahi lokacin ba a haife ka ba ai baka ganin ba amma walam tukhbar shine alam tara nan take kunshi da shi shin ba a baka kuma labari a cikin qur'ani ba gashi ana saukar maka aya bayan aya ana fada maka wannan labari yace kaifa yadda fa'ala rabbuka ubangijinka ya aikata bi ashabil fili da mutanen giwa don karfin su don bunkasan su don jiji da kansu giwaye suke hawa ba ma doki ba balle jaki wato giwaye suke hawa saboda karfi ba za su taru a yaki ba sun fi karfin kowa a wannan lokaci wato maluma suna ce Abraham wani kafiri ne da aka yi shi a Yaman wato wanda yake ya hau giwaye zai je ya rusa dakin Kaaba to Allah dai bai kira sunan kowa ba yace dai annabi sallallahu alaihi wasallam baka ga yanda ubangijinka ya aikata da ma'abuta giwa masu hawan giwa ba yace alam yaj'al kaidahum fi tadlil alam yaj'al kaidahum Allah bai sanya takidin su ba da karfin su da shirin da suka yi fi tadlilin a cikin bata ba shirin nasu ya dawo ya kona su ya hallaka su baka gani ba ya rasulullah yace wa arsala alaihim tayran ababi malam kun ji gajiyawa daga Allah kai dai da kake jin karfi kafi karfin kowa don bunkasa giwa kake hawa Allah yace to ga tsuntsu ka tare shi ku yi yaki ai kasawa ta isa kuma ai ka zama ba komai ba ka zama leda kuma inji Allah subhanahu wataala Allah ya ce da ya tashi karen wannan yakin nasu ba ma sojoji ya aika musu ko mala'iku ba Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil sai ya aika musu tsuntsayen ababila wato inji Allah jama'a garke ya tura musu wannan tsuntsaye su je su yaki da su yace tarmihim bihijaratin wannan tsuntsayen kowane tsuntsu Allah bam ya bashi na dutsi na wuta ya rike a baki Allah ya ce tsuntsayen da suka zo tarmihin suna jifan su bi hijaratin da tsaukan kwani na wuta wato na lakan wuta inji Allah amulmula inji Allah bam kenan inji Allah subhanahu wa ta'ala min sijilin wato na konenniyar wuta wato na sijil wato bam ne irin na wutan jahannama aka bulmula aka basu aka ce su je su tari wa'annan masu giwa amma da tsuntsayen suka zo faja'alahum ka'asfin ma'kul faja'alahum Allah ya sanya su ka'asfin kaman karmami ma'akulin wanda aka cinye shi karmami sadda aka debo shi yana nan zara-zara da ganyen sa amma da an sawa shanu sun cinye sun take su sun diddige ya zama diddiga to haka tsuntsayen nan suka maida waɗannan mutanen giwa inji Allah subhanahu wataala yace bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish Allah yace wato yanzu zamu shiga suratul quraish suratul liilafi inji Allah subhanahu wataala suratul fil ta kare abinda dai muka fassara a cikin ta da kuskure Allah ubangiji ka gafarta mana abinda muka fada daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wannan lada yanzu zamu shiga cikin suratul wato suratul asmauni Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish saboda sabon quraishawa Quraishawa sun saba wata tafiya da suke yi da suke zuwa fataucin su a lokata guda biyu inji Allah subhanahu wataala sun saba irin wannan tafiya amma yace ila bihim rihlatash shita'i was
Rila bihim sabonsu, rila ta shita'i, tafiyan hunturu wa saifi da na bazara. Wannan lokata suke tafiya su je su saro kaya su tafi Sham su tafi Yaman aje a saro kaya a kawo gida a zo a ci riba wannan lokacin fataucin su kenan wannan lokacin kasuwancin su kenan to Allah yace musu mi fal ya'budu rabb hadzal bayt shi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi imani da littafin da aka aika shi fal ya'budu su ci gaba da bauta wa rabb hadzal baiti ubangijin wannan taki sannan dukkanin da suka je kar su ce babu kaba a wajen a'a su nufi kaban daga can su bautawa Allah ubangijin wannan taki yace allazi aq'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wannan ne ubangijin nasu allazi aq'amahum min ju'in wanda ya ciyar da su daga yunwa mana wayanda suke ba su da komai sai sun yi shiga daji su nemo kyakkyawan itace sannan su je su buga nan su je Sham su je ina suna wahala wanda yazo ya kwace su daga wannan yunwa suka shiga cikin wadata wa amanahum kuma ya amuntar da su min khaufin daga tsoro da suke ciki da ko akan hanya ka musu ihu za su bar kayan su gudu saboda tsoro Allah ya sa musu tsoro a wannan lokaci to su yi imani su bauta wa Allah subhanahu wataala yace bismillahir rahmanir rahim na'am ara'aita allazi yukazzibu biddin Allah yace suratul mauni mauti mauni shego suratul quraishin kai nace mauni suratul quraishin ta kare ni ilafi kenan abinda muka fassara dai da kuskure a cikin ta Allah ubangiji ya gafarta mana abinda muka fada daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da ita Allah yace bismillahir rahmanir rahim yanzu na cikin suratul mauni ne ko ara'aita allazi yukazzibu biddin ya rasulullahi ara'aita allazi yukazzibu biddin shin ko ka ga mai karyata ranan sakamako annabi Muhammad ko kai ne sauraron karatu abun mamaki sai yace fadhalika allazi yad'u al-yatim shine wannan da yake tunkude maraya akan haƙin sa ko ya taimaka a danne wa maraya haƙi a ci da shi ko ya cinye haƙin maraya wato bai taimakawa maraya in abu ya shafe shi wannan irin mutum duk inda ka gan shi wannan yana kareta ranan tashin kiyama sai yace wala yahuddu ala ta'amil miskin wala yahuddu baya kwadaitarwa Allah ta'amil miskini abisa ciyar da miskini ah to wanda yaje hana a taimaki miskini kan ko yana da shi zai yi ne ka gani allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl bil bukli suke rowa kuma suna umurtar mutane da su yi rowa shi bai ciyar ba kuma ya hana ka ciyar yace alhaji asaran banza kake yi shi ko allazi ba asaran banza yake bi akwai abin da yake tsammani ranan tashin kiyama mai riba inji Allah subhanahu wa ta'ala ashe wanda yake da dukiya bai ciyarwa bai zakka bai taimakawa gajiyayyu kuma sannan yana hana masu taimako su taimaka to wannan shi ma yana karyata ranan tashin kiyama sai yace fawailul lil musallin je ka yaro je ka yaro alladhina hum an salatihim sahu fawailul lil musallin azaba ta tabbata ga masallatan nan wa'anne masallatan kirki azaba bata tabbata akan su wa'anda suka tsare sallah azaba bata tabbata akan su wa'anda suka tsare lokacin sallah ba sa wasa da ita ba su ba azaba bata tabbata akan su Allah yace ga wa'anda yake nufi allazina hum sune wa'anda an salatihim dangane da sallan su sahuna suke rafkada wato ba sa yi ko su yi wata wani lokaci su bar wata wani lokaci su yi wannan wani lokaci su yi wata kuma in ma sun zo yin ta a cikin mutane ne in kaga sun gyara ta a cikin mutane ne takwa musulmi wannan da su Allah yake yace alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un alladhina hum yura'una sune masu aiki don ganin mutane in kaga sun yi sallan mai kyau don mutane su gani su yaba in kaga sun yi wani aikin alheri don mutane su gani su yaba in kaga sun yi ta ibada don dai mutane su sa su a lissafi su ce mutanen kirki ne alhali azukatan su ba mutanen kirki bane inji Allah subhanahu wataala sune yura'una wa yamna'una al-ma'un kuma suna hana taimako kowane iri dauki daga aro suna hanawa taimakawa suna hanawa duk wani aiki da zai taimaki dan adam to wayannan mutane suna hanawa inji Allah subhanahu wataala
sai yace bismillahir rahmanir rahim tam inna a'tainakal kautsar ana suratul ma'un ta kare abinda muka fassara a cikin ta da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka fada daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan ya bamu ikon aiki da shi yanzu zamu shiga suratul kautsari Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim inna a'tainakal kautsar ya rasulullahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce inna lalle mu Allah a'tainaka mun baka al-kautsar alheri mai yawa daga cikin alheri mai yawa da muka baka akwai alqur'ani inji Allah subhanahu wataala ai alheri ya cika sai ya ce fa salli li rabbika wanhar fa salli li rabbika saboda haka ya rasulullahi aka kawo fa irin wannan alheri da Allah ya baka kai ba annabi bane kawai kwatsam Allah ya zabe ka ka zama annabi kai ba manzo bane Allah ya zabe ka ka zama manzo kai baka da littafi Allah ya turo maka littafi ka zama manzon duniya gaba daya dukkan annabta dukkan littafai da aka aika annabe su yanzu kai kake kan kasuwa ya rasulullahi wannan alheri ne mai yawa to Allah ya ce lalle mun baka wannan alheri mai yawa fa salli li rabbika saboda haka kai sallah don godewa ubangijinka ya rasulullahi wan har ko kuma wan har ka fiskanci kirjinka zuwa qibla din zaka yi sallah shine wan har ka fiskanci kirjinka zuwa wato qibla din zaka yi sallah dama kalman naharu din kirji shine ake kiran sa naharu ko wanda suke fassarawa wan har kai soka raqumi to shi raqumin anan ake soka shi ba jijiyansa ake yankawa ba a'a wannan kofan nan ita za ta yi ƙasa ita ce ake kiranta naharu wanda za ta hada da kirji nan abinda ake soka raqumin ma shine idan an soka za a danna ne yayi ciki ga tsini ga kaifi kafin ya isa wannan wuri ya yanke iya jijiyoyi ya yanke bukoguru gaba daya ya gama yanko an zare shi raqumi zai fadi to shi yasa aka kira wurin nahar shi yasa wasu suke cewa ka soke raquma to ai soke raquman anahar ake soke ta yan uwa musulmi ashe wan har umurni ne filu amri ne mauniyun ala sukuni ya fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi ai wan har ila alqiblati kanufi qibla da kirjinka wato kirjinka ya kalli kibla daidai in zaka yi sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sannan sai aka kara kuma wada yumnaka ala yusraka sannan ka dora hannunka na dama akan kirjinka ka rike kirjin wato idan shay'un fazi'un yazo abu mai firgitarwa ko abun mamaki ko abu mai girman gaske kirji ake rikewa ka tafi wajen mata za su karantar da kai wannan in tsorita ne ma haka za su haka yanzu a rike kirji wato aka rike kirjin don muhimmin abu wato duk wanda ya ganka sallah kake ya rasulullahi don haka wannan nahar naka ya kalli daidan kibla shine wan har ka kalli daidan kibla wannan kirjin naka ya setting kibla din zaka yi sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sannan kuma ka rike ta ka tsaye da sallah to karka bar wani abu ya shiga zuciyarka sai Allah kawai wa zikri isma rabbika da kace Allahu akbar kanu fi kaban nan kuma ka rike to wata battar ilahi tabutila ka yanke ka rabu da komai a duniya kuma lokacin sai Allah kadai ya rasulullahi inji Allah subhanahu wataala ba kamar yanda ɗan uwa suke fassarawa ba suna cewa wanda yake yin haka munafiki ne wa yaqbiduna aydihum a'a ayin kace wa yaqbiduna aydihum munafikai ne don haka in kai qabdu kai zama munafiki a wannan fassara kuskure ce ai in dai qabdu ne shi Allah kansa wallahu yaqbidu to sai a ce munafiki ne a'a fassarar larabci ne ɗan uwa dai ba su fahimta ba shi yasa kawai ɗan uwa musulmi ai wallahi ai wa yaqbiduna aydihum marwata ne suna rowa suna danke baka ji Allah yace bal yadahu mabsuqatani bane hannayen Allah ba abin kule bane yahuda sun yace yadullahi ni magalulatun aqulle suke a danke Allah yace bal yadahu mabsuqatani suka ce Allah baya kyauta Allah yace bal Allah mai kyauta ne ma'anan wannan kalman kenan wallahu yaqbidu Allah shike rike dukiya ya hana mai nema wa yabsuqu
kuma shike sakin dukiya ya shimfuda hannaye ya shimfuda ta ga masu nema su samu kaga wani yana nema ya gari bai samu ba wani kuma da yazo ya taba sai a ce kudin ne yan uwa musulmi don haka waya kabi duna aidiyahu dan karin ruwa ne da su eh nasullaha fa nasiyahum ba wai ya kawo da inda ya kawo ne wannan kalma to ba haka take nufi ba yan uwa musulmi sai yace in na'am ya zama mana ba sallah zaka yi ba ai sallan wajibi ce yi kware da gaske ah yo ai hukuncin tinkiya ne aika saki hannu sai mu ce ta gaban ka ba san sallah kake yi ba amma duk wanda kaga yayi haka kai da kanka ma zaka zaga kai da kanka ma ka san sallah ke ko a gaya ma ko kar a gaya maka yan uwa musulmi wannan fassara ne ta da ta muta faduwan mu ne na da wanda suke fassara haka yawa wanda suke fassara haka sallah kawai haka take don haka mutane kuma da suka zo suka yi ta gura kansu ina hukuncin mai rike hannu ina hukuncin mai saka sallan dai ka tsaya ka yi ta in ka saki hannun sallan ka an karba kai sallan ko in ka rike hannun sallan ka Allah ya karba baka da matsala amma dai ka daura kamara kai niyya sosai a son sallah kake yi dan uwa musulmi to don haka fassaran ta da in a ba wai kabiduna aidiyahum wanda din suka yi kabadun munafikai ba a ba haka ake nufi ba dan uwa musulmi eh rowa ne shine malan kabdu ko da Allah aka ce Allah shi kansa mai kabdu ne bai bayarwa ga wani amma yace wa yabu su yana ba wani dan uwa musulmi kalmar kenan fassarar ta kenan sai yace inna shani aka huwal abtar inna shani aka mai fushi da kai annabi muhammadu makiyinka wanda baya kaunanka wanda baya sonka huwal abtaru shine mai yakekken baya shi ko ya mutu ba za a ambace shi da alheri ba eh ko da yana da dukiyar yana da yaya amma in bai bi ka ba ba yanda za a yi ambace shi da alheri shi wannan ya zama abtaru yan uwa musulmi sai yace lokaci yayi go to sai mu dakata anan abunda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abunda muka faɗa daidai Allah ubangiji ya tara mu a cikin lada kuma ba mu ikon aiki da shi yan uwa musulmi wato muna roƙon Allah Allah ya zanar da wannan ƙasa ta mu lafiya da ƙasashen makotan mu wannan kame kame da kashi kashi Allah ka yaye mana wannan firgici da tsoro da ake ciki a wannan ƙasa ta mu da ƙasashen makotan mu Allah ka dauke ka kawo mana aminci Allah muna roƙonka wannan talauci da ake ciki da rashin wato samun abubuwa da matsi da ake ciki Allah ka yaye ka kawo mana walwalan arziki a baka alqur'ani kamana budi ya Allah Allah muna roƙonka wannan annoba da tazo a duniya gaba daya wanda ta hana yin sallah a masallatai wanda ta hana sallah a Kaaba wato wanda ta hana aikin umra wanda aka hana jami'i aka hana wato sallan juma'a a masallatai muna roƙon Allah ya yaye mana ita Allah ubangiji ya samu ga bayan wannan Allah ka saukaka ta wanda suka kamu Allah ka yaye musu albarkar alqur'ani mu da mu kamu ba Allah ka dada kare mu albarkar alqur'ani yan uwa waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata ba sallan aka hana ba masallati aka kulle wato mu sa masa gidaje mu yi ta sallah a ciki mu yi ta juma'a mu yi ta sallolin mu ne yau da kullun a ciki har Allah ya nuna mana bayan wannan annoba albarkar alqur'ani Allah ya samu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين